Najeriya da India za su haɗa kai don yaƙi da fataucin miyagun ƙwayoyi. Ana tsare da Sawere cikin tasku da cin zarafi a cewar lauyoyinsa. Ba za mu ɗimauce ɗabi'ar da za ta taɓa kimar gwamnatinmu ba. Sojojin Sudan sun ce sun harbo jirgin UAE da ke ɗauke da sojojin haya. Trump ya ce zai gana da Putin da Zelensky don kawo ƙarshen yaƙin Ukraine. Yau dai muna Alhamis 28 ga watan Safar, hijira ta 1447 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya zo daidai da 7 ga watan Agustan 2025 miladiyya haihuwar Annabi Isa alaihi salam. Kuna kallon wannan labaran ne daga nan sashen Hausa na MS Online TV da ke kawo muku cikakkun labaran duniya har ma da rahotanni. Yanzu kuma sai ku gyara zama domin jin labaran tare da ni Aisha Haruna Galadima. Hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta Najeriya NDLEA da takwararta ta India sun amince da ƙara haɗa kai wajen yaƙi da safarar miyagun ƙwayoyi tsakanin ƙasashen biyu. Hakan na cikin batutuwa da shugabannin hukumomin Brigadier Janar Buba Marwa mai ritaya da Mr. Anurang Gag suka amince da su a lokacin wata tattaunawa da suka yi ta intanet. Sun ce za su fi mayar da hankali ne kan yadda ake shigar da haramtattun miyagun ƙwayoyi kamar tramadol da magunguna masu hoda Iblis cikin Najeriya daga India. Buba Marwa ya ce irin waɗannan ƙwayoyi na da illa matuƙa kan lafiya da tsaro a ƙasashen biyu. Ya kuma ce akwai buƙatar hukumomin biyu su ƙara ƙarfafa alaƙar su bisa la'akari da yarjejeniyar fahimta da suka sanya wa hannu a shekarar 2023. Ya kuma buƙaci hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta India NCB ya taimaka wajen baiwa jami'an sa horo na musamman. Najeriya na daga cikin ƙasashen duniya da suka yi ƙaurin suna wajen sha da fataucin miyagun ƙwayoyi. Abinda ya sa gwamnatin kasar daukar matakai daban-daban ciki har da kafa ita hukumar ta NDLEA. Lauyoyin fitaccen dan gwagwarmayar nan kuma dan jarida Omoyele Sowore da hukumomin kasar ke tsare da shi ya yi kiran sakin sa cikin gaggawa. Lauyoyin sun yi zargin cewa ana tsare da Sowore karkashin kulawar babban sufeton 'yan sandan kasar cikin hali maras kyau na tasku da cin zarafin sa, lamarin da suka ce yana barazana ga kariyarsa. A ranar Laraba ne dai aka bayar da rahoton tsare Sowore bayan da ya amsa gayyatar jami'an 'yan sanda domin amsa wasu tambayoyi. Daya daga cikin lauyoyin nasa da ya zanta da sashen Pidgin na BBC, Marshal Abubakar, ya ce an gayyaci Sowore ne kan zarge-zargen laifukan bata suna da yin ƙaryar takardun 'yan sanda. Ya ce 'yan sanda sun nuna musu wasu takardu na korafi da aka rubuta kan Sowore, yana mai zargin 'yan sanda da rubuta daya daga cikin korafe-korafen. Kawo yanzu dai hukumomin 'yan sanda ba su ce komai ba game da tsare Sowore ba, kuma ba su mayar da amsar buƙatar da BBC ta gabatar musu ba na magana kan batun ba. Ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Amnesty International ta yi Allah wadai da ci gaba da tsare shi. Cikin wata sanarwa da ta fitar ta yi kira ga gwamnatin Najeriya ta saki dan gwagwarmayar tare da watsi da zarge-zargen da take yi masa ba tare da wani sharaɗi ba. Ƙungiyar ta kuma zargi gwamnatin Najeriya da tauye haƙƙin 'yan ƙasar maimakon sauraron ra'ayoyinsu. Gwamnan jihar Kano Kabir Yusuf ya ragadi masu rike da madafun iko a gwamnatinsa. A lokacin taron majalisar zartarwar jihar, Abba gida-gida ya buƙaci mambobin majalisar zartarwarsa su yi aiki bisa ƙwarewa da mutunta aikinsu. Gargaɗin na zuwa ne bayan ritayar kwamishinan sufuri na jihar Ibrahim Namadi kan zarginsa da hannu a belin dan wawu, mutumin da ake zargi da safarar miyagun ƙwayoyi a jihar. Bari na gaya muku gaskiya, ba za mu lamunci duk wata ɗabi'ar da za ta taɓa kimar gwamnatinmu ba. Don haka dole kowane mai rike da mukami ya lura da kyau kan abubuwan da zai yi, in ji shi. Gwamnan ya ce masu rike da mukamai a gwamnatinsa ba ofishinsu kawai suke wakilta ba, suna wakiltar duka gwamnati ne. Mun zo gwamnati ne da nufin tsaftace tarbiyya da inganta rayuwar al'ummar Kano, don haka ba za mu sauka daga kan layi ba kamar yadda ya bayyana. Rundunar sojin Sudan ta ce ta harbo wani jirgi na kasar haɗaɗɗiyar daular Larabawa da ta yi zargin yana ɗauke da sojojin haya na Colombia da kuma makamai da za a kai wa dakarun RSF. Kafar talabijin ta Sudan ta ce akalla sojojin haya 40 ne ke cikin jirgin da aka harbo a lokacin da yake sauka a yankin Darfur da ke karkashin ikon RSF. An naɗe rundunar sojin Sudan karkashin jagorancin Janar Burhan na zargin haɗaɗɗiyar daular Larabawa na ba dakarun RSF makamai, duk da cewa kasar haɗaɗɗiyar daular Larabawa ta sha musanta
musanta zargin. Shugaban Amurka Donald Trump ya ce akwai alamun nan ba da jimawa ba zai gana da shugabannin Rasha da Ukraine domin tattauna yarjejeniyar tsagaita wuta da ka iya kawo ƙarshen yakin da aka shafe shekara 3.5 ana gwabzawa. Ya shaidawa manema labarai a fadar White House cewa ana ci gaba da tattaunawa tsakanin manzon da ya aika Steven Witkoff da kuma Vladimir Putin. Sai dai Mr. Trump din bai tabbatar da ko ana samun wata nasara zuwa yanzu ba. Amurka ta sanya wa'adin ranar Juma'a ga Rasha da ta amince da yarjejeniyar ko kuma ta fuskanci takunkumai. Da haka muka kawo ƙarshen labarun namu. Najeriya da India za su haɗa kai don yaƙi da fataucin miyagun ƙwayoyi. Ana tsare da Sawire cikin tasku da cin zarafi a cewar lauyoyinsa. Ba za mu ɗimauce ɗabi'ar da za ta taɓa kimar gwamnatinmu ba. Sojojin Sudan sun ce sun harbo jirgin UAE da ke ɗauke da sojojin haya. Trump ya ce zai gana da Putin da Zelensky don kawo ƙarshen yakin Ukraine. A madadin shugaban sashen watsa labarai da al'amuran yau da kullum Yahaya Abubakar. Ni Aisha Haruna Galadima da na shirya na gabatar ke cewa a huta lafiya.